Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau dai muka yi tattaki muka zo ɗaya daga cikin sangayu da suke cikin mubi a daidai don jin koke-koke da ke gare su. Saboda haka sai ku kasance da mu don jin ya za ta kaya daga bakin malaman har da ɗaliban. Muku ziyara ne na musamman duba da koke-koke da muke ji ake yi na dangane da waɗansu abubuwa da suke tafiya na Shaban Sharaɗa wadda aka dakatar da shi, shine muka ce to bari mu zo takanas zuwa sangayen ku don jin ya menene kalubale da kuke gani abun zai iya jawowa, ko kuma wani abu ne shawara da kuke so ku ba gwamnati dangane da wannan al'amura. wato mu cewa Shaban Sharaɗa sai dai mu mai godiya na abun alkhairi da yake yi mana, irin su gurin makwanci, su bayan gida, su kayan abinci. A gaskiya to ba mu da abun da za mu ce sai dai mu ce muna yi mai godiya. Kuma shugaban ƙasa ya duba ya dawo mana da Shaban Sharaɗa saboda yana mana abubuwan taimako, yana taimaka mana sosai. Gaskiya muna so a dawo mana da Shaban Sharaɗa saboda yana taimaka mana sosai. Tsige wato shi Shaban Sharaɗa da aka yi, ku burin ku yanzu a dawo muku da shi saboda amfana da kuke da shi na yau da kullum, kama daga irin kayan abinci da ake taimaka muku da shi, da gurin makwanci, da irin su butoci da ake muku idan na lura. So da fatan wannan sakon zai je inda ya kamata.